ayyuhallazina amanu ya ku bayi wadanda suka yi imani ittaqullaha ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi matuƙar jin tsoron sa wala tamutunna karku yadda ku mutu illa wa antum muslimuna face sai kuna muslimai malamai sun yi bayani suka ce wannan aya an soke ta suka ce bata aiki suka ce wata aya ce tazo ta soke ta sai suka ce aya da ta soke wannan ita ce fattaqullaha mastata'tum ku ji tsoron Allah daidai gurgurdan abin da kuke yi sai suka ce to ta shafe ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqati mu kuma sai muka ce hujjata kuma ita ce hujjan mu domin tafsirul qur'ani bil qur'ani bil qur'ani fassarar qur'ani da qur'ani ai ita wannan aye waccan aye fassara wannan aye ce ita wannan aye sai ta ce ya ayyuhallazina amanu ya ku bayi wadanda suka yi imani ittaqullaha ku ji tsoron Allah haqqa tuqati matuƙar jin tsoron Allah to kowane dan adam yana da matuƙar shi matuƙata ba ita ce matuƙar ka ba saboda haka yanzu ana iya samun mutum daya wanda shi kadai yana iya gina makaranta ya gina masallaci shi kadai ya dauki dawaine wasu ya sa su makaranta su karatu shi kadai yana iyawa saboda haka idan yana da dama wanda ta kai lamba 100 kuma yayi lamba 100 nan hankali kwance yana da wannan damai ba tare da ya tagayyara ba sai ya ki yazo yayi lamba 50 bai zama haka tukatihi ba ina fata an gane to kai kuma a cikin lamba 100 nan lamba 1 kadai kake da dama ita ma da kel to wannan ita ce haka tukatihi dinka mun sha buga misalin nan in zuwa za a aje buhun kudi fa dala ma ba naira ba a aje buhu a mai kyal a dinki a ce kowa ya dauka ya ce gida wani hede ya zannin din shi ya ta kuka bai sai dauka ba wani ko taki kawai in kula zai aza shiga ka fada kuma ba wai shi wannan wanda ke kukan wai wance ya hishi san kudi bane a a bai iyawa ne shi ko ba haka bane sannan idan aka je maka za a yi dawafi kewaya wadda wani zai yi wani ba zai iya ba saboda lahiyar su ba daya ba dan haka wadata tana sa ya zama bambancin wadata yana sa daka ku ta bambanka ta kai da wani ilimi yana sa da kai da wani abun ya bambanta sannan lahiya kadai tana bambanta tsakanin wani da wani wani yana da lahiyar da zai kaza wani kuma bai da cikakken lahiyar da zai haka nan wani yana da ilimin da zai kaza akwai wanda yanzu da yayi sallar isha'i kawai in ya koma yake shin gida zai ci gaba da jero tilawa kawai har kahin a kira sallar asuba ya kai min aljinnatu wan nasi ko to wani shi kuma ba zai iya yin wannan ba amma ko yana da karatun bai da lahiyar da zai zanna yi wannan abu ashe da aka ce ku ji tsoron Allah haqqa tuqati matuƙar jin tsoron shi to menene mastadatu abinda kuke iyawa ita ce fasara haqqa tuqati saboda kowa akwai abin da yake iyawa shine fattaqullaha mastadatu shine sai Allah ya ce wala tamutunna karku yadda ku mutu illa wa antum muslimuna face sai kuna muslimi saboda haka ba a yadda ka mutu a izala ba ba a yadda ka mutu a tarika ba ba a yadda ka mutu a shi'a ba ba a yadda ka mutu a kowace irin kungiya a duniya kawai ka tsaya musulunci digo ɗaya in ka ƙara bayan musulunci to ka tabbata kuna da shari'a da annabi Muhammad da ya kawo Qur'ani sai dai in za ka yi abin ka hada shi da Qur'ani amma in dai da Qur'ani za ka hada shi to ga abin da Allah ya faɗa a Qur'anin wala tamutunna illa wa antum muslimun sai ya ce